Wato urgency thinking over. Mu kiyaye haƙin iyaye, mu kiyaye haƙin iyaye wani tsani ne, sannan wani sashi ne, iyaye wani jigo ne, sannan wani ɓari ne, bango na gida baba, rabbi ya dafa ma, da kai da ummana, ku ne jigona, yarinta kafin girma. Umma ai ta sha fama da zarar ne kuka, kome take yi za ta bari ta zorar rashina, da kama yi sai na yi shiru. Gashi yau hanna girma har na san zafin nema, ƙaunar umma tana girma. In zan fita mama ta mun wani ba, ta ce ka kalli sama, in ka tuna akwai Allah, ka nemi halalinka, kar ka bari a raina ka. Rabbana ya shirya ka, ya Rabbana ya kare ka, ko a gurin sana'a ko a gida alaba da sa'a. Kada ka yo bara'a tunda na san ka kana da da'a, alaba da sa'a insha Allah zaka kera sa'a. Ana tare walaje kuma jare, insha Allah ya darbi jahi sallalla. Mu kiyaye haƙin iyaye, mu kiyaye haƙin iyaye. Assalamu alaikum al'umma, ku canza fa dukan ɗabi'unku. Mama da baba salamu alaikum, waƙar yau sai mun maku shaku. Kaf duniya ba ma da kamar ku, promotion dole sai an bi ku. Ka buɗe kunnen ka kai yaro, budurwar kaka sai mata faro, mamar kaka bar ta zero. Aikin banza ai kai kenan, ka canza fa dukan ɗabi'unka. Ita waccan ko da ka bata da ka bar gun za ta zage ka. Iyaye kauda ka ba su addu'a za su yi don kare ka, duk inda ka je kar a raina ka, komai in za a yi sai ga ka. Mun sha tabara mun sha yasan, mun haddace wa ma an zanna, ba dai mutum ba sai dai rabba, ƙaryar fa aljani ya taɓa mu. Sannan ga addu'a ta iyaye, tun lokacin muna yan goye, gari ƙauye mu ake ta tsumaye, ayya kai mu ake ta tsumaye. Mu kiyaye haƙin iyaye, mu kiyaye haƙin iyaye. Yo, I say me watching my guys. Yau da abin da ka samu ka dinga kyautata ma iyaye, Allah sai taimake kai sa ka yi dacewa. Mahaifiya ta ɗauki cikin ka wata tara, babu zama babu su laifin. Dan abin da ka samu ka dinga kyautata mata, ci gaba zai dinga samuwar ka. Sai ka ji ana kiran ka ɗan tata kuma ya fi ƙarfin ka, kai dai ka sa Allah ranka. Mahaifiya a bita shine zaman lafiya na rayuwa, duk faɗin duniya babu kamar uwa. Mahaifiya garkuwa ce gare mu, ya kamata mu riƙe ta. Mugu uwa, mama, mahaifiya. I love you mommy, dinner together ana tare. Moza, mahaifiya, mama, baba, din ana tare, dinner together. Ɗan uwa da abokan arzika, abu mahaifiya. All of you student da 'yan makaranta da people gaba ɗaya. Mu kiyaye haƙin iyaye, mu kiyaye haƙin iyaye. Insha Allah ya darbi jahi sallalla, mu nemi kuɗi za mu samu kuɗi, in Allah ya yi zan yi kuɗi, mu nemi kuɗi mu samu kuɗi. Mama ta ce in nemi kuɗi, insha Allah, masha Allah, insha Allah, Allah alhamdulillah, masha Allah, Allah alhamdulillah. Mu kiyaye haƙin iyaye, mu kiyaye haƙin iyaye, mu kiyaye haƙin iyaye, mu kiyaye haƙin iyaye.